danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Ana raɗe-raɗin kundin Nura M Inuwa ya ɓata. A kwanakin baya ne labarin mawaƙi Nura M Inuwa ya karaɗe kafafen sada zumunta, kasancewar shi ne mawaƙi na farko da aka ga masoyansa sun yi zanga-zanga saboda ƙin sake sabon kundin waƙoƙi. Mawaƙi Nura M Inuwa ya yi fice a wajen waƙoƙin Hausa, kuma yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da ake ji da su a arewacin Najeriya. A shekarun baya mawaƙin kan saki kundin waƙoƙinsa guda biyu a duk sabuwar shekarar Turawa, sai dai abin ya zo da canji tun daga bara, inda ya bayyana wa masoyansa cewa ba zai samu damar sakin kundin ba. Sai dai kuma wannan al'amarin bai yi wa masoyansa daɗi ba, inda ya ba su haƙuri da cewa su jira sai shekara mai zuwa. Haka zalika a wannan shekarar ma an yi tsammanin mawaƙin zai saki sabon kundinsa tun a farkon shekara, amma sai mawaƙin bai fitar ba, wanda hakan ya tilasta ma masoyansa yin zanga-zanga. Sai dai mawaƙin ya ƙara baiwa masoyan nasa haƙuri, tare da cewa su yi masa uzuri, yana kan shirya waƙoƙin da zai saka akan kundin ne. Idan waƙoƙin sun fito za su ji duk dalilin da ya sa aka samu wannan matsalar. Sai dai a ɓangare ɗaya mutane na raɗe-raɗin cewa an sace kundin album ɗin ne, sai dai mawaƙin ya yi wannan dubara ne saboda baya so a san me ke faruwa. A yayin da wasu ke cewa an cimma mawaƙin ne shi yasa ya kasa fitar da kundin.